Barkanku da shigowa shafinmu na YouTube, ku danna subscribe akan channel ɗinmu mai suna Mu'az Film Company, sannan ku danna ƙararrawar sanar da ku domin samun waƙoƙi da fina-finanmu da zarar mun ɗaura. Nishaɗinku shine namu, farin cikinku shine walwalarmu. Mun gode da kulawarku. Da zuciya kar ki sa mata wanda ba ku yi daidai ba, su mai kyan ɗabi'a ba za ki yi huda na sani ba. Kai ma kasar zuciya kar ka sa mata wanda ba ku yi daidai ba, su mai kyan ɗabi'a ba za ka yi huda na sani ba. So ne garkuwar ruhi mai sa rayuwa sauyi, in an so ka kai kayi ba kai ba damuwa. In soyayya matar ku ba kai ba biyin iko, ko da ka yi gangan ku sai an tauna maruwa. Kadai har wa yau kina na bakan ke baki tunani ba, amma dai kina da tsaurin ra'ayi zan so ki yau duba. So nawa zan yi ma bayani ne ko ba za ka gano ba, hanya ta da taka a cikin tafiyar so ba mu bi daidai ba. Shi so kaddara ne ba wanda ba za a yi jarraba ba, duk matsayin mutum da ya kama ba za ya yi zama ba. Ce ka gani mu daidai da kai ne ma kai kaddara ta, wanda muka yi wa zuciya tarayyar so ba da kai ba. Ke ce kaddara ta so zuciya ta ke ta zaba, ba wata na kaso zuciya ba ke kadai ba. A'a ni dai ban amince maka zuciyata, ga wanda ta bai wa sirraka da shi ta yarda. San haƙuri a so ba, kuma ban sanya ake ba, wa zai min tarba ya yi rarrashin zuciyata. In so ya zama cuta, haƙuri ne maganinta, sama so wani ka wahalta, ba cika buri manufata. Ni na fahimci so ashe ba ƙarfi ba ne ba, tarin dukiya ba za ya mallaki zuciya ba. Ba kai ba binin iko, ko da ka yi gangan ko sai an tauna maruwa.